Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau za mu yi muku magana akan cryptocurrency. Shi cryptocurrency, idan aka ce cryptocurrency, me ake nufi da cryptocurrency? To shi cryptocurrency, idan aka ce cryptocurrency, wani kuɗi ne wanda wani mutum ya ƙirƙire shi domin yin kasuwanci da hada-hada ta duniya, wanda ba a ware shi an ce ga wata ƙasa ita kaɗai da za ta yi amfani da shi ita kaɗai ba. Kuma shi wannan cryptocurrency an ƙirƙire shi ne tun 2008 a ƙirƙire shi, sannan aka yi launching ɗinsa a 2009. Wanda ya ƙirƙiri wannan currency shi ake kira da Satoshi. Shi sunansa kenan, wanda ya ƙirƙiri wannan cryptocurrency. To amma shi wannan cryptocurrency ba za ka iya ganinsa ba ko ka taɓa shi, kawai dai nambobi ne aka ƙirƙire su aka ba su wannan suna. Na san za ku iya tambaya cewar to tunda ba za a gansu ba kuma ba za a iya taɓa su ba, to ta yaya ake cinikayya da su? To ni ma zan iya yin tambaya cewar idan ka yi wa mutum transfer ta wayarka ta banki, shin kana ganin kuɗin ko kuma shi ma zai ga kuɗin? Sai dai ga nambobin kuɗi sun shigo kuma kai ma nambobi ka tura masa. To shi wannan cryptocurrency ta haka ake cinikayyarsa, kuma idan za ka sai abu ta haka za ka siya, in za a siyan ma da shi shi ma ta haka za ka siya. Kuma yanzu ana kasuwanci da shi wannan cryptocurrency sosai, ka samu kuɗi ka siye shi ka ajiye, idan ya tashi kai ma ka siyar ka samu ribarka, kamar yadda ka san ake yin kasuwancin dala, ta yadda za ka sai dala ka ajiye, idan ta tashi ka sai da ita ka samu ribarka. To shi wannan cryptocurrency ana kasuwancinsa ta haka, don abu ne wanda zai sa ka samu kuɗi lokaci ƙanƙani kuma ka samu kuɗi mai yawa idan Allah ya baka sa'a. Amma kuma idan baka bi hanyar da ta dace ba, abu ne wanda za a cuce ka yanzu, za a cuce ka kuɗi masu yawa. Wasu za su iya zaluntar ka kuɗi masu yawa ta ɗan ƙanƙanin lokaci ba tare da an ja wani lokaci mai tsawo ba. Don haka idan za ka fara wannan harka ta cryptocurrency, ka tsaya ka tabbatar da cewa ka san shi, ka san yaya ake yin sa, yaya hanyoyin da ake bi ake yin sa. Saboda hanya ce da gaskiya lokaci ɗaya za a iya zaluntar ka. Kuma sannan masu YouTube channel da yawa waɗansu suna kawo abubuwa da yawa waɗanda ba ingantattu ba ne, ba su tsaya sun tabbatar da shi abin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, zalunci ne ko ba zalunci ba ne. Daga sun gani kawai za su ɗauka su zo su yi maka bayani, ka je ka zuba kuɗinka kai kuma a zo a cuce ka. To kaga wannan gaskiya ba daɗi. Don haka in za ka fara wannan harka, ka tsaya ka yi bincike sosai a kai, ko kuma ka nemi wanda ya san harkar, ka tabbatar da cewar ya sani, ku yi mu'amala da shi ba ma ta waya ba. In ma ta zuwa za ka ga gan shi, ka je ku haɗu kai da shi ya maka bayani. In kuma bincike za ka yi, ka tsaya ka yi bincike sosai, ka tabbatar da cewar ya ake gudanar da shi. Kuma sannan duk sanda za ka fara, ka tabbata da cewar ka fara da kuɗi ɗan ƙanƙani ba mai yawa ba, ta yadda ko da a ce kuɗin sun tafi, abin ba zai kasance ya yi ma ciwo ba. Don magana ta gaskiya, ko ni ma akwai kuɗin nawa da suka ɗan taɓa tafiya kuma shi kenan sun tafi kenan. Don haka gaskiya sai kuna tsayawa kuna kula, kuna lura, kar ku dinga yin gaggawan abu kafin ba ku san shi ba. Ku tabbata da cewa kun san shi. Yanzu ka duba cikin YouTube da yawa akwai abubuwan da za a yi ta kawo ma, yadda za ka samu kuɗi, yadda za ka samu dala kaza, yadda za ka yi kaza dandanan, ko yadda za ka kalli bidiyo a baka kuɗi kaza. Wasu gaskiya da yawa ba gaskiya ba ne. In ka duba za ka ga, kana bibiya za ka je sai ka je ka yi abin da ake ce ka yi, za ka ga kuɗin sun ƙi fita, ko gashi ka tara su amma ka ga sun ƙi fita. Ka yi ya fita amma ya ƙi fita. Wani abu ma sai an ce ka sa kuɗinka, in ka sa kuɗinka kuma kuɗin naka ba su fito kuma kai baka samu ba. Don haka wasu abubuwan gaskiya ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. A dinga tsayawa ana lura, ana kula sosai da sosai. Don haka ga duk wanda yake so ya fahimci yaya yake wannan harkar cryptocurrency, yaya take, yaya ake gudanar da ita, za mu dinga kawo muku yadda ake yin ta dalla-dalla, ba cuta ba cutarwa, in Allah ya yarda. Duk abin da yake ba daidai ba ne za mu dinga fahimtar da ku cewar wannan ɓangaren ba daidai ba ne, kada ku yi shi. Za mu nuna muku sahihan hanyoyi waɗanda ake yin wannan abu wanda yake ba cuta ba cutarwa, wanda duniya ma ta yarda da shi, in Allah ya yarda. Don haka a dinga danna mana subscribe,
kuma ana yi mana liking, ana yi mana sharing. Mun gode, sai mun haɗu a wani bidiyon.